Mutum 41 Buhari zai naɗa jakadun Najeriya. Sojoji sun buɗe sansani a Faskari. Ƙungiyar jami'an kula da lafiya Johesu za su tafi yajin aiki. Gwamnan Bauchi ya dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Misau. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai na yau Alhamis 2 ga watan 7 shekara ta 2020. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da ni Isa Randawa da kuma abokan aiki na Zainab Suleiman daga jihar Kanan Daban Najeriya tare da Nabila Kamis daga jihar Zamfara. Sai ku biyo mu sannu a hankali a cikin shirin. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta buɗe babban sansani domin yakar ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a yankin Faskari na jihar Katsina. Yayin kaddamar da sansanin, babban hafsan rundunar Laftanar Janar Tukur Burutai ya ce sansanin zai mayar da hankali ne wajen yakar 'yan bindiga da dangoginsu da ke addabar al'ummar yankin arewa maso gabas. Za a kaddamar da ayyukan ɗauki ba daɗi a ɗaukacin sansanin ƙasar nan guda 6 a tare domin kyautata alaƙa tsakanin sojoji da fararen hula kamar yadda ya ce. Ya ce sansanin da ire-irensa a sauran yankunan na daga abubuwan da aka tsara na bikin ranar rundunar sojin ƙasa ta Najeriya na bana NADCEL shekarar 2020 wanda ya kunshi fara aikin soji na musamman a turance Exercise Sahel Sanity domin nuna karfin rundunar na yakar miyagun laifuka a fadin Najeriya. Sai dai ya ce bikin na bana bai hada da bangaren tunawa da 'yan mazan jiya ba saboda cutar coronavirus, amma za a yi kyakkyawan tanadin yin sa bayan lafawar cutar. To yanzu lokaci ne da Zainab Suleiman za ta shigo cikin shirin. A ranar Laraba 1 ga watan Yuni shekara ta 2020, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mika sunayen mutum 41 da zai naɗa a matsayin ƙananan jakadun Najeriya a ƙasashen waje, 'yan makonni bayan ya naɗa manyan jakada 42. Shugaban Majalisar Dattawan Ahmed Lawan ya sanar da haka a lokacin zamanta, yana mai cewa Buhari na neman amincewarta tare da mika sunan Suleiman Sani daga birnin tarayya domin naɗawa a matsayin babban jakada. Muka sunayen da kuma jihohin da suka fito. Injiniya Suleiman Adamawa, Abubakar D. Ibrahim Siya Bauchi, Yama Muhammad Musa Edo, Dr. Hajara Ai Salim Gombe, Ali M. Magashi Jigawa, Farfesa M.A. Bakarfi Kaduna da dai sauransu. Zainab Suleiman a cikin shirin duniyar labarai. To a gaida Zainab da kokari. Ƙungiyar jami'an kula da lafiya ta Johesu ta yi barazanar daina zuwa aiki a dukkan asibitocin faɗin ƙasar nan. Har sai gwamnatin tarayya ta saisaita rashin adalcin da ƙungiyar ta ce ana nuna wa mambobinta. Babban ƙorafin da Johesu ke yi shine na biyan ta kuɗaɗen da ba su wuce a yi kalacin safe da su ba, a matsayin kuɗaɗen alawus ɗin jefa kai cikin hatsari da kuma sayar da rayuka da ma'aikatanta ke yi yayin gudanar da aikinsu. Johesu ta yi barazanar tafiya wannan yajin aiki mako biyu bayan kungiyar likitoci ta ƙasar NAT ta janye nata yajin aikin da ta afka sakamakon riƙewa mambobinta albashi da alawus a lokacin nan da suke aiki gadan-gadan. Wannan ƙari da aka yi wa likitoci ya tunzura Johesu. Ta ce duk da mambobinta ba likitoci ba ne jami'an kula, to amma kuma ko likitocin ma ba su kai su shiga hatsari ba. To kuna sauraron wannan shiri daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yanzu kuma za mu saurari Nabila Kamis. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya dakatar da shugaban riko na karamar hukumar Misau Yaro Muhammad Kwaram nan take bisa zarginsa da hannu a rigimar da ta janyo asarar rayukan mutum 9 a wani rikicin da ya barke a tsakanin Fulani da al'ummar garin Maluji a karamar hukumar Misau kan rigimar filaye. Da yake sanar da ɗaukar matakin dakatarwar a yau din nan, gwamnan jihar ya shaida cewa ɗaukar matakin ya zama dole domin a gudanar da sahihin bincike tare da gano haƙiƙanin abin da ya faru a garin na Misau, inda kuma ya sha alwashin magance rigimar cikin hanzari domin kaucewa faruwar hakan nan gaba. Nabila Kamis daga Zamfara, duniyar labaru. To Nabila a gaishe ki. Masu sauraro, yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa fagen talla.
Albishirinku 'yan kasuwa manya da ƙanana. Ku yi azama ku zo a tallata muku hajojinku Cikin salo mai ƙayatarwa. da kuma farashi mai sauki. A Randawa Media Concept mun shirya tsaf don haɗa muku tallar abubuwan da kuke saidawa. Kama daga kamfanoni, masana'antu, makarantu, hukumomin gwamnati da ma 'yan kasuwa masu zaman kansu a cikin gidaje ko shaguna. Domin ba da ayyukanku kai tsaye sai ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka. 0800-326-5207 ko kuma 0700-445-0257. Masu talla a kasuwa suke cin riba. To madalla, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na duniyar labarai. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada ku manta za ku iya tallata hajar ku a cikin shirinmu na duniyar labarai. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar waya 0800-3265-20. Kafin na a madadin dukkanin abokan aiki na sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Nabila Kamis daga jihar Zamfara, sai kuma Zainab Suleiman daga jihar Kanan Daban Najeriya da ta shirya shirin. Sunana Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Assalamu alaikum.